ɗan sarki. Kawu ɗan sarki dai wani sabon mawaƙi ne wanda ya fara tashi tun daga shekarar 2021. Muna fatan su ci gaba da tashi a gabar 2025. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Barkanku da zuwa ta Yarwa Star Hausa TV. Tasha mafi shahara arewacin Najeriya da ma faɗin duniya baki ɗaya idan gano farkon shigo ku wannan ce da ɗan time mai albarka muna mai roƙon ka taimaka ka danna mana subscribe insha Allah da kuma comment. Ta yadda kai ma ka samu sababbin bidiyo mai ingantattu masu ci a ɗan tarwa lokacin da muka dora idan kuma ka riga ka shigo wannan channel ta mai albarka muna mai roƙon ka taimaka ka danna mana insha Allah da kuma comment. Ta yadda kai ma za ka ci gaba da samun sababbin bidiyo mai ingantattu masu nishaɗantarwa a lokacin da muka dora shi wannan mawaƙi wato Kawu ɗan sarki ba ɓoye bane saboda daga shekarar da ya fito daga shekarar da ya faso wato shekarar 2021 zuwa kawai yanzu 2022 inda muka darfafi shekarar 2023 kowa ya san wannan mawaƙi ya fitacce ne a cikin wannan channel ta mai albarka mu kuma muke ƙoƙarin kawo muku wannan sabon waƙar da ya cikin cikin ta mai albarka mai suna 2022 kuma kamar haka mun saka muku farkon wannan waƙar a cikin wannan channel ta mai albarka muna mai roƙon ku da ku taimaka ku bibiyi ma ƙarshen wannan channel ta mai albarka zuwa ƙarshe za mu taimaka mu saukar muku wannan daddaɗar waƙar cikin wannan channel ta mai albarka ta dai abin da muke da tunatar da kai idan yau na farko shigo ga wannan channel ta mai albarka muna mai roƙon ka da ka taimaka ka danna mana subscribe share like da kuma comment yadda kai ma ka daga samun sababbin bidiyo mai ingantattu masu nishaɗantarwa a lokacin da muka dora idan kuma ka riga ka shigo wannan channel ta mai albarka muna mai roƙon ka da ka taimaka ka danna mana share like da kuma comment yadda kai ma ka ci gaba da samun sababbin bidiyo mai ingantattu masu nishaɗantarwa a lokacin da muka dora. Ita dai Yarwa Star Hausa TV ta ƙware wajen kawo muku labarai a cikin awa 24 ba tare da hauma ko sassan zuciya a ciki ba. Kai dai abin da muke da tunatar da kai idan yau ne farko shigo ko wannan channel ta mai albarka muna mai roƙon ka taimaka ka danna mana subscribe insha Allah da kuma comment yadda kai ma ka riga samun sababbin bidiyo mai ingantattu masu nishaɗantarwa a lokacin da muka dora. Idan kuma ka riga ka shigo wannan channel ta mai albarka muna mai roƙon ka taimaka ka danna mana insha Allah da kuma comment yadda kai ma ka riga samun sababbin bidiyo mai ingantattu masu nishaɗantarwa a lokacin da muka dora Kawu ɗan sarki bismillah.